Kundin Sumayya TV na sanyaya zuciya. Ka sance da YouTube channel na Sumayya domin fadakarwa. Kundin Sumayya. Mu yi magana Davido da matar shi Choma. Kwanaki da aka fara jin kishin-kishin cewon star aihu sun samu MBU yara inda har mutane dai babu tabbacin haka amma dai an har an fara musu murna a kafafen sada zumunta. Jiya kawai sai video ya fito wanda ya nuna tabbacin maganan da ake yi. Ku kalli wannan video. Davido ne ke kusa da ita din nan. Wannan video ya sa mutane farin ciki sosai wanda masoyansu suka fito suna ta musu barka. To amma fa ba wannan ba. Kun ga dai ga alamun video din ma wani na kusa da shi ne yayi wannan video inda mutane ma suke cewa kaman mahaifinsa ne saboda be ma bari mutane da yawa sun yi video ba sai mahaifinsa. To kusa inda abu yake a family. In wannan yayi video wannan zai dan dauki waya ya tura, wannan ya dan dauki waya har dai video ya fito ba tare da sun so hakan ba. Kowa ya dai fara sa video sai wannan tsohon mawaki Sam Clef din nan shi ma ya dauki video ya dora. Shi kuma Davido ya fara gani shine wanda Sam Clef ya dora inda ya tafi comment section din wannan video din ya ta zage-zage ya zage shi Sam Clef din cewa ya za a yi kana tare da ni ka posting wannan abun kamar irin shine ya video ya dora na farko. Wanda shi ma Sam Clef din ya fito ya mai da martani ya ce wai ni na girme ka cikin industry inga na waka ta ya za ka zo kana mun magana haka. Na ma maka abu fatan tsiyane fatan alkhairi na maka sanan kuma ni ne na farkon da na dora wannan video. Video Sam Clef dai ya sa mutane da yawa suka ga cewa eh lalle su basu ga laifin Sam Clef ba laifin Davido aka gani. Idan baka san a ce wani ya dauki video din ƴaƴanka da kuka samu saboda idon makiya ko wani abu aida ka sa kada ma wani koda mahaifinka ne ma kada yayi video ya dora shi fa in video ne fa sai dai in har baka dauki kamera ka kunna ba kana kunnawa har kai ya shiga wayanka to ka san cewa ba kai ne ke da videon ba. Shi yasa ake magana cewa duk abin da ma baka san duniya ta gani kar ma ka fara dora shi a waya. Kun ga zai magana mutane wanda sai su dauki kotsaraicin su saka a waya to kana sawa wani ta wani zai karfi wayan ka ya kalli hoto ko wani abu sai kaga ya tura shi ma. To abin da ya faru da Davido kenan. Ni dai na ra'ayi ina ganin Davido gaskiya inda ya tunkari abun bai yi ba na gane cewa yayi fishi amma da tun farko ma bai yi bidiyon ba. Sannan kuma na ga laifin shi ma Sam Clef saboda ni a ce ina tare da mutum naga abun arziki ya same shi shi bai dora shi akan status din shi ba sai ni ne zan zo in daura ai ya nuna alamun cewa mutumin baya son mutane su sani ne sai dai kawai in zaka mai fatan alheri ka nemi namban wayarsa. Wannan abun kwata-kwata babu dadi abun arziki kuma ya zama har ya shiga tsakanin mutane saboda a yanzu haka Davido yayi ma unfollowing ya kuma blocking Sam Clef ma gaba daya. Menene ra'ayinku game da wannan? Mai magana abin da ke faruwa tsakanin Israel da Palestine. Na yi kokari kar in magana wannan abun amma mutane a comment section sun ce in dan tofa albarkacin bakina. Sati daya da ya wuce kungiyar Hamas wanda take Palestine ta aika da strike wato hari ga kasar Israel wanda ya sanadiyan kashe mutane 1,300 a inda Israel suka fada. Israel kuma wanda dama babban kasa ce mai jira su kuma suka fito wanda har prime minister su Netanyahu ya fito yayi magana yake cewa abinda zasu yi wa Palestine har zuri'an su na karshe sai sun tuna abinda zasu musu. To yanzu dai sun fara cika alƙawarin da suka yi saboda a jiya Juma'a 13 ga watan Oktoba ina da muke ciki sun fito sun yi magana cewa duka mutanen da suke cikin Gaza su bar Gaza saboda suna son su tarwatsa shi wannan garin Gaza. UN wanda suke tallafi wa mutane suka fito suka ce to ai Gaza kusan mutane miliyan 1 ne ke ciki kuma a wannan da suka ba mutane 24 hours wato kwana 1 suka bada ka bar gari ka tafi ina ko oho. UN sun ce kwana 1 yayi kadan ma wayannan mutanen su moving su bar Gaza su koma wasu yanki na cikin Palestine din ba tare da wani tallafi daga wurare ba kuma kada ku manta Israel sun riga sun tattattare hanyoyin da za kawo tallafi sun kulle musu wuta ruwa da kuma abinci. To a yau dai Asabar 14 ga watan Oktoba harin da Israel suka aika wa Gaza
yanzu nan a yanzu an ce an samu mutanen da suka mutu 2215 har da yara 724 a ciki mata kuma kusan 458 ministry na lafiyar Hamas sune suka fito suka bada wannan nambobin inda suka ce mutane 8714 su kuma duk sun ji rauni an ce daga jiya zuwa yau kawai mutane 324 sun mutu kuma a yanzu gine-gine fiye da 1300 a Gaza gaba daya sun koma kasa kuma an ga cewa kasar Amerika da kuma UK sun fito sun nuna cewa su suna tare da wato Israel kenan ba shugabannin kasashe da dama sun fito suna neman sulhu tsakanin waɗannan kasan saboda a yanzu dai mutanen da suka mutu tsakanin Palestine da Israel din nambobin sun yi yawa asara ma duka kasashen ne ba mutun daya ba amma wasu ganin cewa kamar ana tamara wa Israel baya akan Palestine wasu sun fara fitowa suna nuna su ma suna tare da Palestine ne man shugaban kasar South Africa wato Cyril Ramaphosa ya fito ya nuna wato support in shi ma Palestine duk da dai ya ce shi da so samu ne kar ayi wannan yakin to amma mutane yanzu suna ganin cewa wannan yakin idan har ya ci gaba da tafiya haka zai iya sawo World War 3 wato yaki na duniya na uku kenan saboda har an fara ganin inda za a raba kai kun ga idan har UK da Amerika suka fito suka marawa Israel to za ku ga kasar kamar Iran kasar Saudi Arabia kasar kila Russia da North Korea wanda dama su ba sa son Amerika sannan kuma da kasar China su ma haka ana ganin su za su marawa Palestine baya wanda zai jawo kowa yana kokarin ya kawo tallafi ma wurin da yake supporting matsalan anan shine duk wayannan mutanen dama suna jira da juna ne so za su yi amfani da kasar Israel da Palestine wanda kun ga mutanen da suke ciki rayukan da suke ciki sune za su jijiki ko kuma a halaka su meanwhile manya sune suke ainihin fada kuma na gani mutane suna ta magana a kafafan sada zumunta suna ganin kaman cewa Israel kaman Kristiyani suke da yawa a ciki kuma Palestine musulmai ne suke da yawa a ciki eh gaskiya ne Palestine musulmai sun fi yawa amma kuma Israel Jews ne suke ciki kuma mutane suna ganin kaman fada ne na addini fada ne fa na kasa wannan na claiming cewa kun kwace mana kasan mu wannan na claiming cewa a Allah ne ya ba mu kasan wato Israel kenan suke ganin ai Allah ne ya ba su kasan ba wai su ɗan Palestine bane suke da shi da wannan ne ya fara jawowa har ya kai ga wannan abin kuma tun ba yau ba mutane sun sani sai dai in ba za a yi magana ba cin zarafin da kashe-kashen da Israel suke wa ɗan Palestine zaka ga wasu video yau dan daya biyu zaka ga su a ko a TRT ko a Al Jazeera kaga sun shiga ko Al Asar Mox din su su ta halbi su ta dukan mutane ni dai ana wara a yau yaki kwata-kwata babu dadi kuma ko yaya za a yi ni da ku mun san cewa Israel sun fi ɗan Palestine karfi a yanzu haka so abinda kawai zamu yi shine a nemi hanya da za a sulhunta tsakani in ba haka ba za su ci gaba da illata mutanen Palestine Allah ubangiji ya kyauta muyi maganan Cristiano Ronaldo wato sananan dan kwallon kafan nan na Manchester United ko da yake yanzu yana al Nasri ko a kasar Saudiya to dai gwamnatin Iran ta ce a gaya wa masoyan shi su gaya mishi cewa bulala 99 yana jiran shi kwanakin baya a cikin watan Satumba da ya wuce Ronaldo ya tafi kwallon kafa wanda suka tafi da team din shi kenan na Al Nassr ba an ce sun je Iran buga kwallon kafa da Persepolis da dai fatan na kira sunan da abin nan dani ba wata mai kallon kwallo bane wanda suka yi na Asian Champions League kenan da ya tafi shine ya hadu da wata mai yin painting mai dan zane-zane haka wanda sunanta wai Fatima Hamimi ta zana shi inda shi kuma saboda jin dadi haka da abinda ta mishi sai ya kama ta ta yefe ya dan sumbace ta a kumatu wanda har ya bata riga ma wanda ya signing kun gani ya tsaya sun yi hoto a hoton nan kun ga inda ya dan kama ta daga gefe to kuma a dokan Iran sun ce wai matan aure ne me yasa zai kama ta har ya sumbace ta a kumatu da gaggawa fa mutanen Iran fa suka fara yin abu saboda a yanzu dai wani TV din su ya fito wai sai magana cewa wasu lauyoyi sun kai karar shi kotu inda ma a yanzu dai ba wai kotun ne ta zauna ta yi abin nan ba amma an ce in har ya sake shigowa kasar Iran duka 99 yana kan shi
inda aka ce abinda kawai zai iya sa a soke wannan hukuncin shine in har ya shigo wani alkali yayin deciding yace yana son ya sauke mishi wannan ba laifi bane yayi ko kuma shi ya nuna cewa ya nadama ya bada hakuri in ba haka ba kuwa dole bulalan ne yana kan shi abinda yayi saboda ga alamu gurguwa ce so yayi mata irin halacci mutum ne mai kirki wanda ba laifi bane amma kuma ni magalan na wani anan shine shi hotan dan Allah wannan a gefe yayi kama da shi ko waye ne yayi wancan shi kuma wannan yanzu akan wannan hotunan ne ma shine ma za a duke shi hotunan ma dan ma basu wani fito sosai kamar duk da dai akwai dan kamar ni amma ni hotan ma to sai a hankali to da bulala ana nana jarsha kasar Iran saboda haka wanda suka san Ronaldo ku gaya min shi idan zai hakura kai yaje kusa da Iran to in kuma ya tafi to mu dai zamu kalla amma hukunci ba abin da zamu iya yi Allah ya kyauta menene ra'ayinku Kundin Sumayya TV na sanya ya zuciya kasance da YouTube channel na Sumayya domin fadakarwa Kundin Sumayya.